Yawa. Kaga gashi kowa nan ne gidan. Saboda lallai nan naga ta shiga. To amma sai dai gashi unguwar ba yaron da zaka aika. Ka zaga ya ka yawa ya faɗa wani gida. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ikon Allah. A'a. Ladidi. Barka difa. Ya gidan. Ya jama'a ya dawaniya. Allah sarki alkawari da ya cika dama na gaya miki zan zo gidan naku mu zanta. Bayan ka manta da ni. Ni na isa in manta da ke? Yaushe raban ka da ka zo. Ba komai ya sa ke gaba na zuwa gidanku ba saboda yayan nan naki. Rannan ya same ni tsakanin ni da ke muna fira. Ya ce sai ya kundule ni. Shi yasa ke ga idan nan zo a fakare muke ina samu ina sando. Ina ta tunanin yara in zo gidanku. Yanzu ma da ke ganin nan gurin a tsorace nake. A tsorace nake. Amma dai ka sa akwai lokacin da baya nan ba ka ba. La haula wala quwwata illa billahi al-azim. La haula wala quwwata illa billah. Sai kuma zan ba da ji wannan ba. Wannan ai sai da na mai kashedi bai ji ba. Ka rabu da shi in ma mutuwa zabar ma fara mai. A yanayin garin nan. Wai wannan ba ma da yaro bane. Mara bai lafiya? Mara bai ayya babu ruwa ne? Ya dawo. An kama direban motar dan mutum. Mota mace ta Wai ba, an kai shi. a kai na asibiti.